kuma shine baki gaya mini ba? Wallahi ban san zai kai tsawon wannan lokacin bane. Da na san zai kai da na gaya miki. Wani amin kam sai ni goɗɗo. Daga yau, in na koma gani kin shiga cikin harakar Shatu, ki kuka da kanki. Ta gaɗa ni, anani. Mai gida shi ashe maki, kar ki ƙara tatsa daga yau. Ga ƙwaryanki. Me ya kaki da ƙwaryana? Na ki taba mini ne. Ali ya ka bani? Kai usai. Ke waya baki, ni kenan sai zani ba kyautar sanuwa. Kin gode mi. Ba ke zani ba sanuwa ba, Shatu ne zani ba sanuwa. Shatu. Ah, ni kike ma tsaki. Allah.